shahararren mawaƙin nan da ya suna a duniya wato Sani Ahmad, ko kuma in ce matashin mawaƙin da ke tashe a yanzu, ya baiwa jinjirar da Nura M Inuwa ya sama a jiya ranar Juma'a 8 ga watan Oktobar shekarar 2021 kyautar mota. Barka da zuwa tashar Latest Hausa TV, tashar da ke kawo muku labaran duniya da ɗumi-ɗumin su. Idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha ta mu, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗaura. Idan kuma ko da ma ka yana tare da wannan tasha ma'ana ka muna subscribe, muna roƙonku da ku da danna muna alamar like din shine ke ƙara muna ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, afwan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan sallama irin ta addinin musulunci, wato muna gabatar muku da wannan labari ne inda abin ya faru a ranar yau 9 ga watan Oktobar shekara ta 2021, inda mawaƙin nan wato Sani Ahmad, wato matashin mawaƙin da ke tasowa a halin yanzu, ya yi wa jinjirar da Nura M Inuwa ya sama ajiya kyautar mota sukutum saboda ta yashi murnar samun karuwa. Mawaƙin ba kaɗan ya ji daɗi ba, saboda ya fito a shashinsa na sada zumunta na Instagram da kuma Facebook yana watsa motar da wannan mawaƙi wato Sani Ahmad ya baiwa diyarsa kyauta ba tare da ko sisinsa ba, wato yana murna da zuwanta a duniya. Da fatan kuna jin daɗin kasancewa da wannan bidiyo namu. Idan dai haka ne, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like, sannan ka danna muna subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zarar mun ɗaura.